Sun masa duk abin da suke son su yi masa garkuwar musulunci. Allah ya ki yarda sam su hallaka shi mai adalci. Su a zaton su an zo karshe shehu ya tashi mai fifici. Ganin hakan yasa suka shirya rushe shakisiyar managarci. Wai sai gumi ake kawo marya aiki da shi maulana. Wai sai gumi ake kawo marya aiki da shi maulana. Sharafuddin jagora kai na yi wa mubayi a sheyina. Shi ya saka suke yadawa yana abin da ba adalci. Abin da ma yake yi yau wasu ne ke sa shi dan san zuci. Mu asalin mu jagoran mu shine garkuwar musulunci. Ba wani mai saka shi a harka ko ya hana shi yayi adalci. Duk abin da zai yi harka ba son rai ciki abbana. Duk abin da zai yi harka ba son rai ciki abbana. Sharafuddin jagora kai na yi wa mubayi a sheyina. An taɓa shehu kun noke wasu sun zo sun yi nunin ƙauna. Sun bayar da dukka jinin su domin kare jagorana. Ku ko gidan ku kun kai kwancewa zai mance wannan rana. Wanda ya yarda ba da jininsa a harkar tabbatar addina. Shi ne abokin aiki ku yi nazari da kanku ku auna. Ai shi ne abokin aiki ku yi nazari da kanku ku auna. Sharafuddin jagora kai na yi wa mubayi a sheyina. Sharafuddin baya kora kowa na sani ku fahimta. Amma in aka yi jarabawa za a fahimci mai rike tuta. Wanda ya ɗauki garwa shi ya rike shi ne mafi cancanta. Dole sha gaban mai tsoro ko kuɗai a tawa fahimta. Rangun zan tsaya Ishaq ne bawan Ahmad sunana. Ishaq garkuwa yayi waƙar bawan Ahmad sunana. Sharafuddin jagora kai na yi wa mubayi a sheyi.